ce ina son ta juya mun baya ba. Kuma ka bari ake faɗi a hotel ɗin ka hadda kisan kai. Me kake so ka gaya min ne? Lafazi Entertainment will brought you the blockbuster movie on web series Uwata. Me yasa kake so ka dinga zubda mutuncin ka ne a idona? Ke me yasa ba za ki gane irin soyayya da nake miki bane? Amma kuma ka san me yake tsakanina da Yusuf ko? Ina son ki gane soyayya da nake miki ta fita Yusuf. To haka ba zai taba yiwuwa ba. Wai ki yar gidan waye da har zan zo ina miki magana kina daga mun kai. Gode wa Allah na ce ina son ki taimakon ki zan yi ba. Kai dan gidan uban waye ne da zaka ta takura mun a wannan makarantar. Na ce ba na son ka ana yi dole. Me za ka riga a cikin yarinya? Washi. Me yake faruwa ne? Ke yar mutsiyata. Ki gaya min nawa kike so na biya ki siyar min da soyayyarsa. Uwata. Love say the expert is source of ontological security. It brings value to relationship and the sense of life itself. And in times of crisis, the feelings are risk and insecurity. The height and the door of love is wide and open. Nevertheless, love for the happiness are not always good bedmate. It often leads to disappointment. Uwata. Dole in faɗa miki gaskiya. Tunani nake yanzu in ka koma makaranta. Za ka yi wasu sababbin 'yan mata za ka manta da ni shine damuwan da yake damuna. Kar ki yadda kina yarinya karama. Ki rika barin damuwa a zuciyarki. Haba yar uwata. Uwata. Story and screenplay Marlon Onshaz, executive producer S. Lafazi, continuity Adam Jita Hotoro, and directed by Nurasada Nasimat. Uwata. Subscribe on our YouTube channel Lafazi Entertainment. This movie will come to your way on every Friday. Uwata. Watch the saga. There is more consequences.